Shugaba Bola Tinubu ya umarci Hukumar Hana Fasa-ƙwauri ta ƙasa wato Custom da ta mayar da kayan abinci da aka ƙwace a kan iyakokin ƙasar ga masu su, da sharaɗin cewa za a sayar da su a kasuwannin Najeriya. Babban Kwantirolar Hukumar Custom Adewale Adeniyi ne ya bayyana hakan a Katsina jiya yayin wata ganawa da mazauna yankunan kan iyaka a tashoshin Kongoloma da Mai-Addu'a. Shugaban Custom ɗin ya ce Shugaba Tinubu ya yanke shawarar yin amfani da ikonsa ne ba bisa ƙa'ida ba, amma bisa ga girman da yake da shi ga Najeriya. Za a mayar da waɗannan kayan abincin kuma umarni ne cewa za mu mayar da su kasuwannin Najeriya. Adeniyi ya ƙara da cewa Najeriya na cikin wani yanayi na gaggawa na abinci, inda ya ƙara da cewa Hukumar Custom za ta ci gaba da ɗaukar ƙwararren matakai na daƙile fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen waje domin daƙile matsalar ƙarancin abinci a ƙasar. Shugaban Custom ɗin ya ce al'ummar ƙasar na da dokar hana fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje da ta haramta fitar da kayan abinci irin su masara, gero da dawa da wake. Adeniyi ya ce mun san cewa akwai kasuwanni a kusa da iyakokinmu, kuma mun san cewa ba dukkaninsu ake nufi da ɗaukar kaya a kan iyakokin ƙasar ba. Za mu ci gaba da sanya ido tare da tabbatar da cewa abincin da ake nomawa a Najeriya ya wanzu kuma ana ci a Najeriya. Wannan ya faru ne saboda muna cikin wani yanayi na gaggawa na ƙasa wanda ake da alaƙa da ƙarancin abinci. Kuma wannan shine dalilin da ya sa dole ne mu haɗa gwiwa tare don magance matsalar, taimakawa gwamnati wajen aiwatar da dokoki daban-daban da suka hana fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen waje a wannan lokacin. Akwai dokar hana fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen waje, wacce a halin yanzu ta hana fitar da kayan abinci kamar masara, buhun shinkafa, dawa da kuma gero. Tsaron abincin yana da matuƙar muhimmanci da gaske, inda mutanenmu suna jin yunwa za a iya yaudararsu da aikata wasu laifuka. Ya ƙara da cewa don haka ya buƙaci mazauna yankunan kan iyaka da su taimakawa gwamnati wajen aiwatar da dokoki daban-daban da suka hana fitar da kayan abinci da sauran muhimman kayayyaki zuwa ƙasashen waje. A yayin ziyarar, Adeniyi ya kai ziyarar ban girma ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa na Daura. Shugaban Hukumar Custom ya kuma ziyarci Sarkin Daura Dr. Faruk Umar Faruk da wasu tashoshi kan iyaka a jihar Katsina.